kuma safa da marwa rufe ta za a yi ruf don jama'a su daina yin sa'ayi a cikin rana. Fiye da rabin wurin nan ma a rufe sun tuna mini wani ma keken fili da na gani ana gini. Suka ce duk filin nan gwamnati na nufin ya shiga cikin harabar masallacin ne. Suka ce kuma me ka gani bisa wannan babban aiki da gwamnatin ta Saud take yi. Wato abinda na gani da wanda mutanen nan da na ji kalamansu suka gani shine gwamnatin Makka ta yi abin yabo. A wajen Babu Salam an maka wata ƙasaitaccen rumfa wadda dubban mutane waɗanda suka rasa wurin zama a cikin harami za su zauna. Wannan da su rumfar da aka yi filin safa da marwa da katuwar harabar da aka yi wa masallacin kowa ya yaba da su. Kwanaki biyu a tsakani sai ga waɗannan mutanen sun dawo, amma a wannan lokacin tambayoyinsu ba da ka suka yi su ba, faɗa mana suka yi na rubuta ni kuma na ba su amsoshi na a rubuce. A cikinsu akwai guda wadda ba zan manta da ita ba, ko da yake ba ni da kwafinsu. Wato cewa suka yi ko kana da wani gyara wanda za ka bayar game da sha'anin gyaran harami, ko kana da wani abu da ka gani wanda gwamnati take yi ba daidai ba, kana da shawarar da za ka bayar. Waɗannan tambayoyi guda biyu da aka ƙunsa cikin guda muhimmai ne ko wurinsu, domin na ga wani cikinsu ya kifta guda idanu na kamar ban gani ba. Na karɓi takardar na ce zan rubuta amsoshin waɗannan tambayoyi biyu. Amsa ta kalma ɗaya ta zama babu. Bari mu duba magana ta farko. Ni wani gyara nake da shi akan sha'anin gyaran harami? Yi tunanin wannan. Babu kawai. Wuri irin wannan wanda gogaggun malamai da shehunai lalle da sanin su da yardar su aka taɓa shi. Wane ne makama da zai ce aiko an yi kuskure a wuri kaza? Ina ma haka da aka yi. Wane makama? Magana ta biyu cikin wannan tambaya, wane ne makama wanda a cikin kasar Makka zai dubi tsabar idan hukumar nan tata mai karfi da kasaitaccen mulki ya ce mata tana yin wani abu ba daidai ba? Ba dai makama ba. A cikin wata tambaya da suka yi mini na nuna matuƙar yabawa da ayyukan gwamnatin nan. Wani yabon kan waɗanda suka cancanta ne kwarai da gaske. Amma wani kan na dai yi ne don fadanci. A zuciyata na san haka. Amma ko da na nuna wa wani abokin tafiya ta yana karantawa yana cewa da kyau, da ya zo kan mai dogon fadancin nan sai ya ce sannu ba fadi. Na ce gaskiya ne, kai yadda na ga mutanen nan suna kiftawa juna idanu in ce wani abu wanda bai gamshe su ne kake zato? Sarkin Makka a bisa dai alamar da na gani ban tsammaci akwai sauran wani sarki a duniya mai mulkin fallan ɗaya irinsa ba. Da ganin ƙasar mutum zai gane mai mulkin wurin nan yana da mulki tatacce. To a wannan rana ta 9 ga watan Yulin 1956 mun je cin kasuwar Makka. Tana nan jikin harami. Ta kewaya har bayan Marwa. Kamar kasuwar Madina ta Makka ma karama ce, ga rumfuna da rufinsu. Yadda kowane rumfa zai tafi gida, sai kawai ya kulla kayan sai jefa dan makullin sa aljihu. In ya komo kashi gari ya bude ya ci gaba da cinikinsa. Kasuwar nan ta yi muguwar cika. Komai abin ka tilas ne wani ya banki kafadarka, kai ma ka banki ta wani. Ba dai faɗa, iyaka ka ce da mutum salamu alaikum. In ya nuna yar damuwa sai ka ce masa yi haƙuri. Ubangiji ina tare da masu haƙuri. Shikenan? Mu shiga nan mu fita cin duk abin da na gani, inda so samu ne lalle zan sayi shi, amma jakata ba ta da nauyi. Don haka tilas sai dai in kallace shi, in haɗe yawo in taya in saki in ci gaba. Akwai kayayyakin sha'awa amma masu tsada. Kowane ɗan abu sai ka ji an yanko maka riyaloli ko bamabamai. Mutum yakan ji 4 jinai wa nisf ko 10 jinai wa rubu, wato ban 4 da sile 10 kenan, ko fan 10 da sile 5, wanda zai furgeta mutum irina wanda ba tajiri ba. Amma abokina Alhaji Salihu Garba na Ikko, in an ambaci dan farashi irin wannan sai ka ji ya ce Alhaji da arha. Ban manta ba a Madina mun sha zuwa wajen wata rumfa yana nuna mana wani kilishi na fan 120. Kullum muka je sai ya ce ina son sayan kilishin nan. Yana da kyau yadda ka gan shi nan haka zai zauna har tsufa. Nakan yi tararashin sa. A gani na bata kuɗi ne. Kilishi guda jaka da fan 20. Amma shi da gaske yake yi sai yake son yi. A kullum da kyar nakan rarrashe shi
sau da yawa in muna tafi muka kusanci rumfar, ni sai in ɗauke kai ina duban sa ta wutsiyar idanu, sai in ga ya dubi kilishin nan, in ya ga na wuce wai ni ban gani ba sai ya biyo ne ce kilishin nan na nan, sai in ce yiwuwa zai saye shi yayi kuɗi dan Allah mu tafi. Wato abubuwa suna da tsadar gaske a wannan ƙasa. Wani lokaci in mutum ya ga hula ko igal ko ta tufa zai gwada, sai mai ita ya zo ya ce bismillah, ya ja wata addu'a tukuna sa'an nan ya saka maka, sai ka ji masha Allah, duba madubi alaji, wannan tufa ta karbe ka, kada ka cire ta, in ka tambayi kuɗin ta in ya faɗa maka sau da yawa baka san lokacin da zaka cire ba. Wani abokin tafiya ta ga wata tufa yana ta santa, mutum ya ce masa kaza kenan, ni kam sai na matsa waje daya, ko da yake ni ne tafinta. Abokina ya miƙa masa, mutumin ya ce baka bukata ne, abokina ya nuna ta yi masa tsada ne. Mutumin ya yi salati, ya mamakin da yin da abokina ya ga tsazzata. Ya ce haka ne, tana da tsada kam, amma alaji ka manta ai ko nawa ka kashe nan ubangiji zai ninninka maka shi. Babu wanda ya san iyakacin ladan da kuke samu a nan, me ko kuɗi kawai. Sai na ga abokina fuskarsa ta yi wani wasai, ya kwance jaka ya kidaya masa kuɗi kyas. Mutumin ya yi hamdala ya ce Allah ya sanya albarka, Allah ya sa, sai muka ci gaba. Haka abun yake a ƙasa irin wannan. Mu musulmi mun amince duk abin da muka kashe a can, ba mu san iyakacin sakamakon da ubangiji zai yi mana na alheri ba. Mun gode Allah. A ran nan na sadu da Alhaji Salihu Garba, ya zo daga Medina. A wanda na same shi cikin masallaci, shi da mutane da yawa waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba. Ana kiran wurin Malam Musa Mai Zamzam. Yawancin 'yan arewa muhimmai nan suke zama. Akwai su da yawa, su Alhaji na Begu, su Sarkin Fika, su Muƙaddam na Borno, hakimin Yarwa, su Sarkin Bade, wazirin Gumel, ma'ajin Abuja, da sauransu da yawan gaske. A bana ma muhimman mutane da yawa sun je hajji. Cikinsu akwai sarakuna, alƙalai, hakimai, tajirai da mambobi daga Majalisar Najeriya da Majalisar Wakilai wadda aka rushe. Mun gasa da Malam Musa Mai Zamzam a wani ɗaki nasa, sai ga giwayen rundunar ruwa an cika su da ruwan zamzam. Nan muka yi alwala muka sha. Kai abin da daɗi, mutum ya sha ruwan zamzam ya yi alwala da shi, ga rijiyar a gabansa. A kullum rijiyar nan in ba sallah ake yi ba, ɗakin da take ciki yake da bayan Allah. Masu kuza ruwan a jikinsa suna yi, masu sha na yi, masu alwala na yi, amma fa an ɗaura bakinta, an sanya mata bakunan famfo jingin, yadda in mutum ya murɗa sai ruwan ya zo. Gashi garau, kai ubangiji kamar shan wannan wuri, waɗanda ba su taɓa zuwa ba kuma Allah ba su ikon zuwan sa, amin. A wannan rana ce Alhaji Haruna, Alhaji na biyu guda waɗansu suka ziyarci hotel namu. Na tafi tare da su don in ga masaukin Alhaji Salihu Garba a gidan Abdulrashid. Can naga unguwar ta cika da alhazai Kanawa, ko ina su ne, yaransu da manyansu kuwa. Aka kai ni gidan Abdulrashid, ba same shi ba, ban kuma sami bakon nasa ba. Daga nan na sun tuɓo, ga rana mai zafi, ko da yake ina rike da laima. Ina tafi ina tambaya, in naga zan ɓace sai in tambaya, ina ne hanyar da za ta kai ni Alharam, sai a nuna mini in ci gaba. Na sani in na iso masallaci shikenan zan iya gane hanyar hotel ko in shiga taxi. Da haka na iso, ina zuwa na shiga taxi. Taxin nan da kuka ji an ambata ba arha gare ta ba. Yadda sha'anin yake a ƙasar Makka shine a lokacin haji kowane mai sana'a yakan iya kai kokarin sa ya samu abin da Allah ya bashi a jikin baki. Sabili da da'awar irin abin da bakin nan suka kashe ko nawa ne ubangiji zai ninninka musu ne. Saboda haka taxi in mutum ya shiga, in anan ne bai fiye biya sille ba. Amma a can har riyal 5 sauki kwarai, riyal 4. Ko a can bus ta fi taxi arha kwarai, inda mutum zai biya riyal a kai shi, mai bus sai ya karɓi riyal 2. Ko da yake lokacin hajji kaka kina a gare su. A ranar muka tafi Alharam sallar magariba, sai muka garin yana ta wace kamar sallah. Ko ina mutum ya duba sai askarawa zai gani. Kowanne yana da doguwar bindiga, yana da libarbar, yana da gora ko bulala kuma. Saurayen da ke kewaye da Alharam kansu duk askarawa ne birjik suna sintiri. Na tambayi wani, sai cewa yayi sarkin Makka Ibn Saud ne zai zo. Rannan sarki ya shigo Makka daga inda babbar fadarsa take, birnin Riyadh, can gabashin ƙasar Makka. Cikin Alharam kansa na ga askarawa da yawan gaske. Muna nan zaune aka ga watan Zulhajji. Bayan sallar magariba da ɗan mutane suna ta dawafi, sai aka dakatar da su.
Muna nan zaune kowa na ɗauki yana mimmiƙe wuya waye ga shigowar sarki. Can sai mu ga an yi wani tajin sai askarawa suka yi wa Ka'aba garkuwa gabas da yamma kudu da arewa su ne. Sai ga waɗansu mutane misalin 7 cikinsu akwai larabawa 3 suka zo cikin haramin su suka yi dawafi. An ce mini a cikin sarkin yake shine a tsakiya. Ga alama sarki Ibn Sa'ud ya amince da tukururai da irin bakakin larabawa nan domin su na gani tare da shi. Kuma babu shakka tukururai da bakakin larabawa waɗansu masu kawa da indiyan bakaki suna cikin askarawansa da yawa. Kafin sarki Ibn Sa'ud ya zo alharam lokacin da ya sauka mun ji ana tabbabza igogi na kirga buga bindiga sau 17 amma a tsammani na sau 19 ko 21 aka buga. Manyan sarakuna irin su sarauniyar Ingil da sauransu sau 21 akan buga musu in sun sauka a wuri. Mafi karfin tsammani na 21 shi ma aka buga masa. Da muka fita daga alharam jama'a dubbai sun cinkushe hanyoyi domin waɗansu hanyoyin an rufe su. Askarawa sun hana bi ta nan sarki zai wuce. Askarawa kamar an yi ruwansu ko ina da ina su ne, inda babu ko ɗaya ran nan sai kaga 5, 6 a jere. Motoci ko sun makare Makka, ga waɗansu irin zundun masu kyawun gaske tsinken rediyo ya miƙe zai keke suna tafiya fa kamar kogi ya barko a gadarsa. Ga giwayen motoci na ɗaukar kaya da soja, waɗansu makar da kaya, waɗansu makar da askarawa. Rannan dai duk wanda ya ga yadda Makka ta cika ya san sarki na garin, wanda kuma ya ga dubban alhazai da yadda suka shigo da waɗansu dubban suna shigowa a jirgin sama, taksi da bas da manyan motoci, lallai zai gane aikin haji ya karatu. Hotel namu yana bakin babbar hanyar mota daga Jidda. Cikin daren nan da yake sanyi ya sauka, basoshi suka yi ta isowa kowace har baka, saman kuwa babu dama kaya. In ka ga bas sai ka ce giwa ce tim dauke da jama'a da kayan su. Da yin wani abokin tafiya ta bayan mun kinsa a cikin hotel sai muka fito fafarandar wani shagon abinci muka sayi Pepsi Cola. Muna rage wa kanmu kishirwa. Domin a wannan kasar ni dai a koyaushe kishirwa nake ji. Ciki na ya koshi amma bakina na bushewa. Muna ta kuwa kallon dubban alhazai da ke shigowa. Kai Allah da iko yake. Mutum ya ga dubban mutane waɗanda suka taso daga wurare milloli dubbai suka ratso kowane irin abu zuwa haji. Waɗansu su rasa masaukai sai bakin titi, kowane loko dubban su kuwa masu sukuni ne. Hakika aikin haji na da matukar ƙarfi a zukatan musulmi, alhamdulillah. Ranar 10 ga watan Yulin 1956 Alhaji Salihu Garba ya zo hotel namu ya ɗauke ni muna tafa a ƙasa kowannenmu da laima. Muna kuwa ya ci gumi. Ko da yake a lokacin bai fi karfe 10 na safe ba. Ya ce ina neman wani hon na mota ne da ji mai daɗi. Muna cikin tafiya sai ga wani kantin sayar da kayayyakin mota muka fada. Hon iri ga sunan birjik 'yan Amurka. Ya duba wannan ya duba wancan, akwai wani mai tsawo wanda naga Alhaji ya kwallafa rai ya siya. Amma sun bunye. Ya ragu. Shi ko double yake so. Mutum ya ce takura ya hura shi wata ƙara Alhaji ce wash irinsa ne kuwa amma double na fi so. Mutumin bai ji daɗin rashin cinikin ba balle fa da muka fice muka bar shi bakinsa bai ƙara su koma yadda muka same shi ba saboda hura hon ɗin nan da yi. Muna tafi sai kasuwa ni ne nake neman sayan igar da naɗin hajji wato wanda ake kira makawiyya. Mu ratsa nan mu ratsa can cinikin yake yiwa har azahar ina ruwan idanu. In mun ga wani naɗi mai kyau na ce shi nake so, in na gwada sai hular ta yi mu bukuku ta danne kunne ta yi yawa. Muka gaji muka tafi alharam muka yi sallar azhar sai masaukin sa Alhaji Salihu Garba. Nan na fara saduwa da mutane da yawa muhimmai na Kano suna ta shawarwarin biyan kuɗin hema saboda sauka Amina da Arfa da su kuɗin bas zuwa can da komowa. Suka shirya sha'anin su suka yi kuɗi waɗanda kuwa Allah bai huwace musu ba, yan uwa suka biya musu. Abin ya bani sha'awa kwarai da gaske. Kafin la'asar muka sake fitowa da Alhaji Salihu Garba zai kai ni inda aka yi sai da makawiyoyi kyawawa waɗanda ma suka fi na kasuwa. Nan akan hanyar mu ta zuwa harami wanda yake muka iske shagon muka samu wani tsoho mai iya cinikin gaske. Nan ma na gwada wannan bai ba, in gwada wancan bai yi ba. Wani so nake in samu wadda bata yi kaɗan ba bata yi yawa ba, wadda dai za ta tsaya a kai na cas. Na ga tsoho da dabara in ya ɗauko wata ya kirma mana sai ka ji ya ce Allah wai ta yi daidai. Alhali gashi ta dinne mini kunne ta kalmasa su.
Ya ce idan ka ce lalle sai wadda ta yi maka kaf a kai ita za ka siya, wata rana sai ta yi maka kaɗan, sai wadda ta yi maka girma wata rana sai ku zo daidai. Ina son yadda da shawarar ta amma ina inda. Ya ce gumi yakan tsoke bakinta. Na yarda gumi na tsoke bakin hula, amma kuma ai ba kullum za a rika sa maka wuya ba. Kada kuma in sayi wadda ta yi cas wata rana ta tsuke, yanzu ina kafa ta a gaban goshi. Makawai irin wannan kwa ai ba dosa na ta a goshi ake yi ba. Can ya ɗauko wata ya dasa mana kai sai gaura salati. Ni dai ya miƙe ƙiya ina jiran ji ta faɗo kuma na shiru na girgiza kai bata faɗo ba. Da can ku kowace na saka ina girgiza kai in ta mini kan sai dai in ci fita da hannu. In ba haka ba sai ta faɗi ƙasa. Abinda tsohon nan baya so kenan, girgiza kan nan. Wannan fa ta zauna ta yi yadda nake so. Ya bani madubi naga ta yi daidai, na kanna idon dama naga ta yi, na kanna na hagu madubi da ya ce ta yi daidai. Dattijo ya kwashi jinainoni na ƙarasa ya siye sa na muka wuce. Bayan sallar asar sai muka yi hayar tursi muka tafi yawo Mina da Muzdalifa. Mun bi ta kofar fada, naga fada sarki Sa'ud da Makka. Wai wannan intaliki yana kwanan fada kamar gari. Askarawa suna ta sintiri, waɗansu suna bai motoci hannu, kowace mota ga kwaroron da za ta bi hagu ko dama. Ana ta aikacen gyaran kofar gidan, ana kawata shi. Muka wuce muna tafiye cikin karkara. Ana ta aikin hanyoyin nan, ga ta ɓarin hagu ga ta ɓarin dama, kowace amma ya kamata kwalta ya ishe ta, ko ina sai wace. Alhazai da yawa suna ta wuce mu zuwa yawon la'asar Mina ko Muzdalifa. Mun ga duwatsu uku da ke Mina waɗanda ake jifa. Mun ga fada sarki ta can, muka wuce zuwa Muzdalifa, muka ga babban masallacin nan wanda wani malami ya ce mana annabawa 70 suka yi sallah cikinsa. Wadi mutum. Muka ga fada sarki, kai sarkin maka da fadodi yake, kowace ga ta kangamiya, kan katangar an jera ƙwayayen lantarki kamar ƙwayayen jimina. Ga benaye ƙawatattu. Muka dawo Mina la'asar lis, muka tsaya shan Corona. Muka natsa muka koma cikin mota. Mota ta ce sai ta huta. In mun tura mun gaji sai mu koma waje daya. Mai mota ya ce in wata ta zo sai ku shiga, ni na zo daga baya. Ya ce zai biya mana da ragowar kuɗi mu muka ki, don muna ganin bai kamata don mun ga wuya mu guje shi ba. Gashi kuma mutumin kirkin gaske yayi muka ce a sai dai mai ta turawa. Ni kuma gaskiya na gaji ainin platanci kawai nake. Allah ya taimake mu ta tashi nan da nan muka shiga. Direba ya bata wuta dan kada ta mutu, gama haka ta kan yi ko ta tashi. Kafin direba ya bata wuta sai ta mutu. To muka iso wani dan gari sai direba ya ce zai sauke mu shiga bas dan askara ba za su bar shi ya kai mu harami ba. Domin hanyoyin harami a tsare suke ga motoci domin yawan mutane. Muka rarrashe shi dai sai da muka zo wata kwana askara suka tsare motoci da yawa, muka sauka. Direban mu yi kwana ya bi inda ba a tsare ba, mu kuwa muka nufi harami. Ranar 1 ga wata ne da Alhaji Muhammadu Bello magajin Rafin Gwandu da Alhaji Yakubu Kasuwa muka tafi. Can na sayar da wani Alhaji Datti Dogare. Ya gaishe ni bai shaida shi ba, ya ce ai kaji yadda nake. Na ce Alhaji Datti ashe kana nan? Ya ce ai tun lokacin da na bar Kano nan na zo. Muka yi sabuwar gaisuwa muka shiga kasuwa. Abinka da ɗan gari ya kai wurare da yawan gaske. Ya nuna mana wani gida ya ce shine gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya taɓa zama a cikinsa. Ya ce yanzu gidan yana nan hannun hukuma, ita kuwa take kulawa da shi, tana saukar da muhimman bakinta. Muna cikin kasuwa sai na ji wata irin muguwar gajiya ta kama ni. Na ji dai kila rashin lafiya zan yi ranan nan da ake faɗa, watakila ita ta huda ni. A daddafi na komo gida. Muna cikin tafiya Alhaji Datti nuna mana wani dutse, ya ce wannan shine Jabal Ka'aba, dutsen da aka gina ɗakin Ka'aba daga nan aka ɗebe shi. Amma yanzu